ai rayuwar nan gadi ina gadi ba aiki bane wallahi. Wannan kyakkyawar layi ƙarya ne. Assalamu alaikum. ‘Yan mata, barka dai. Ya gajiya? Kamun ma na fara miki bayani, wannan anguwan da yake kallo na babana ne. Wannan makarantar ma da yake kallonta na babana ne. Ina so ki ci arziki, ki bar arziki a inda yake, kin gane? Sai ma na ɗauke ki na kai ki anguwar Rimi, za ki tabbatar da cewa babana babban mai kuɗi ne. Akan miliyan 50 talaka ne ni? Ka san na fi ƙarfin wannan kuɗin billahi allazi la ilaha illa huwa. Talaka ne ni? Shikenan. Yan mata da ki dan sami Ado? kin gane? Oga. Ya gajiya oga? Ya na ganka haka kuma na baka kaya shekaran jiya ka wanke kuma naga ka sa a jikinka kuma baka wanke su ba me kake nufi? Ai ban gane bane. Wannan wace ce? Ke wace ce? Wannan wato oga ba ki. Kai magana ina jin ka wace ce wannan? Oga. Wannan za ka yi? Za ta kawo min wanki da guga ne, wai in wanke mata. Dakata. Ba dai a ƙauye na ɗauko ka ba? Na dafa maka asiri, na je har gaban mamaku na ɗauko ka saboda baka ji a ƙauyen. Na kawo ka nan kana min gadi. Shine ka zo ka kira ta kana me yake ce miki ƙarya yake miki ko? To wannan mai gadi na ne. Abin da nake so in faɗa maka daga yanzu na kore ka, zaka bar gidan nan. Inna lillahi. Wannan ka ya ƙare a nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba gidansu bane, gidana ne. Allah, ni na siya da kuɗi na, wannan gidan nawa ne. Gadi yake min a gidan kuma yana min wanki. Na kore ka daga yanzu. Ka bar gidan nan. Oga dan Allah dan Annabi oga kar ka ce haka oga. Kar ka ga na sa manya dan Allah dan Allah kai hakuri oga. A'a, wallahi zan cire kayan oga na wanke su na goge su oga. Dan Allah ka mun hakuri. Wato kin gane?